tamu tana buƙatar a tallafa mata da wani abu ko a ba da tallafin wani abu, duk wanda iji wannan to ba daga nan makarantar ba ne, ba daga nan ba ne. Nan mu inda shehi ya zaunar da mu zauna mai wa annabi hidima, ko muna da akwai ko muna da babu, haka ya ce mu zauna. Kar wani ya rubuta wani rubutu ya ce daga nan zawiya makarantar Ashafa ana neman wai gudunmawa za a yi wani abu, to wannan mutlaƙan ƙarya ne, babu wannan. Ko a ɗauki wani akawun na wani ko Facebook ko menene a sa hoto na a jiki a ce da yawuna ake magana, babu wani. Duk inda za a zo za a ga Alhaji Rabi'u shine wanda yake ɗaukan nauyin assasa wannan karatu, da dukkan su dan mashi ga sunan su suke ansa wato watsa wannan karatu.